To ba da ƙarshe dai wannan baiwa Allah Sumayya ta kai mijinta wato raba gardama ƙara ƙungiyar TOP, wanda idan ba za ku manta ba an satukan da suka gabata wannan baiwa Allah ta garzaya wannan ofis na wannan bawan Allah wanda ake masa laƙabi da Presdo Aliyu kenan dan gidan dan gaske. Wanda idan ba za ku manta ba wannan bawan Allah na da wani foundation na musamman wanda ake kiransa Tears of the Oppressed, wato ƙungiyar da take wato ainihin share hawayen wanda aka zalunta domin jin kansa. To wannan bayan Allah ita ma ta garzaya wannan office ko kuma ce foundation na wannan bawan Allah Aliyu Presdo dan gidan dan gaske, wanda wannan bawan Allah shine mai wannan guri kuma ya bude shi ne domin kowa da kowa. Shin kuna ganin cewa wannan bayan Allah abin da ta yi a wannan guri ya kasance babban muhimmin abu ne, ko kuma dai kuna tunanin cewa wannan bayan Allah kawai ta je ne ta ga wato ainihin tsawon saurayinta? Shi na kuta ganin abin ka ya kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango idan aka ce wannan bayan Allah ta je wannan office na wannan bawan Allah wanda ake masa lakabi da Presdo Aliyu dan gidan dan gaske. Shin kuna ganin cewa wannan bayan Allah wannan abu bai ja mata wato ainihin cice kuce ba a idan mutane baki daya? Tabbas a tunanina wannan abin mummunan abu ne idan aka wato ainihin duba aka hango irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na a ce wannan bayan Allah ta garzaya gurin tsohon saurayinta da tabbas abin akwai muni, maganar ba daɗi. To amma kuma a tun bangaren za ku ji yadda abubuwan za su ƙara kasancewa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango. Shin kuna ganin cewa idan kilishi ta samu labari ba ta ji daɗin irin wannan abubuwan da ke faruwa ba? Tabbas za ta ji daɗin irin abubuwan da suke faruwa, saboda a ce an hangi wannan biyu Allah tare da wannan bawan Allah wanda ake masa lakabi da Presdo dan gidan dan gaske. Za ta ji daɗi domin ɓata mata suna a wato ainihin nahiyar wannan gari da kuma wato ainihin wannan gidan sarauta, don ganin cewa ta bar wannan gida na wato ainihin har abada baki ɗaya. Sa'annan iyayen wannan baiwa Allah wato Sumayya da dukkan alamun ba sun yi marhaba da kuma wato ainihin jin daɗin gudowarta daga cikin wancan gida na wannan bawan Allah wanda ake masa lakabi da bagardama kenan, dan gidan sarkin gabas ko kuma ce kaniga sarkin gabas, sarki mai jiran gado. Tabbas rikicin da ke cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na shirki daga shi ne dan gaske, kuma sa'annan matsala ce wadda gaskiya idan ta wato ainihin auku a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na wato ainihin labari na abin zai juya wato ainihin Sumayya baya, za ta koma wato ainihin rayuwar ta baro ta wato ainihin kuka da kunci. To amma kuma wasu daga cikin mutane suna cewa a'a ba haka bane, za ta koma cikin rayuwar jin daɗi ne domin ta koma gurin wato ainihin tsawon saurayinta wanda ake masa lakabi da Presdo Aliyu kenan mai foundation na TOP. To ya kuka baro wato ainihin wannan baiwa Allah ne wadda ake mata lakabi da Ikram? Tabbas wannan batu na wato ainihin Ikram babban lamari ne, saboda irin abubuwan da suke faruwa. Wannan baiwa Allah tabbas ta mutu akan wannan bawan Allah wanda ake masa lakabi da Presdo Aliyu kenan dan gidan dan gaske. Sa'annan ta wato ainihin mallaka masa zuciyarta baki daya. Shin kuna ganin cewa Aliyu dan gaske zai juya wannan baiwa Allah bayani ko kuma da ya kuke gani? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkamu da jimin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka labari da mudumin su, kamar dai kullum wani shirin namu na ku mai albarka mai suna Niger Side. Muna roƙonku idan ka san wannan shine zuwanka na farko, sami hannunka mai albarka da na mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa domin samun zafin labaranmu ingantattu kuma da haɗa da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wancan namu mai albarka mai suna Niger Side. Sa'annan muna masu farin cikin sanar da ku cewa har yanzu ofar mabu take domin ajiye min ra'ayinku a cikin wancan namu mai albarka mai suna Niger Side. Ku ci gaba da ajiye min ra'ayinku a kasan kowane bidiyo, ku ci gaba da danna mana alamar subscribe, like and share domin hakan shi ya tabbatar mana cewa bidiyon mu suna zuwa inda ya kamata. Ku ci gaba da kasancewa da mu kamar yadda na faɗa muku, ku ci gaba da danna mana alamar subscribe. Sa'annan za mu buɗe wani program na musamman domin karɓar ra'ayoyin masu sauraro a cikin wancan namu mai albarka mai suna Niger Side. Mun gode ku ci gaba da mana subscribe, like and share. Tabbas muna godiya, muna jin daɗin irin abubuwan da kuke mana. Mun gode.